Akwai wani labari da ake ta yaɗa shi a kafafen sadarwa, wato social media, na ƙarya, inda ake zargin ma'aikata kiwon lafiya cewa suna gudun marasa lafiya, musamman waɗanda suka nuna alamun suna da wannan cuta kuma suka je ɗakin gwaje-gwaje aka auna su aka ga cewa akwai wannan cutar. Wannan labarin na ƙarya ne, babu tushe a cikinsa. Na farko, abin da mutane nake so su fahimta shine cewa mutum baya ɗaukan kansa ya kai ɗakin gwaje-gwajen nan a saurare shi. Duk wani gwaje-gwaje da ake yi a wannan ɗaki, samfurin yana fitowa ne daga hannun 'yan kwamiti waɗanda su ne na katta kwana, waɗanda in ka zauna a gida ka kira lambobin nan da aka bayar, nan da nan za su taho ba ɓata lokaci su ɗauki samfurin, su da kansu suke kawowa ɗakin gwaje-gwajen nan, sannan kuma a miƙa sakamakon ga ma'aikatar lafiya ta jiha da kuma hukumar NCDC. Sannan mutum zai samu sakamakon shi ta hannun hukumomi, ba wai kawai shi da kansa tsakanin shi da ɗakin gwaje-gwaje ba. To idan kuma aka ga mutum yana da wannan cuta, nan da nan ake ɗaukan shi a motoci na hukuma a kai shi asibitin Kwanar Dawaki, inda aka ware domin marasa lafiya. Babu gaskiya a cikin maganar da cewa wai ma'aikatan kiwon lafiya suna gudun waɗanda suke ɗauke da wannan cuta. Mai labarin ma har ƙarya ya yi, ya ce wai shi ya ga wani wanda an ce mishi yana ɗauke da cutar kuma an ƙyale shi har ya gudu. Wannan ƙarya ne. Ya kamata mutane su daina yaɗa labarin da zai iya kawo ruɗani. Ita wannan ƙwayar cuta ta ci gaba da yaɗuwa, mu kuma muna illata kanmu saboda wani dalili da mutane suke so su cimma burinsu, wanda kuma ba shine alheri ba. Don Allah mutane mu kiyaye domin mu ceci kanmu da kuma dukkan al'umma baki ɗaya. Allah ya taimake mu.